to kenan waɗannan sune alamu da yake tabbatar da cewa kuma yaro ya kai manzilin girma yanzu ba yaro bane kuma zamu amince shi mu'amala irin yara da basu balaga ba to kaga wannan shine hadisi da ya tabbata akan haka sa'annan kuma na uku alama ta na uku tamama 15 wato a lokacin da daya kai shekara 15 cikakke idan daya kai shekara 15 nawa da namiji idan ya kai shekara 15 in dai har ya kai shekara 15 cikakke sawa'un ya mafalkin ko bai mafalkin ba ko gashi sun tattoho daga wajejensa ko yaya to yi masa hukuncin ya balaga daga wannan lokacin ya daina shigo maka daki yadda yake shigowa a koda yaushe mun fahimta ko a daga lokacin babba ne kan mu'amalance shi mu'amalan yaron da ya girma in ba haka ba sai ka lalata masa tarbiya mun fahimta ko to wannan shine wannan a bisa ga dalilin hadisin nan da ya tabbata daga wurin Abdullahi ibn Umar yawma Uhudin a ranar Uhud da za a je yakin Uhud ana neman zuwa za su je yakin Uhud su Abdullahi ibn Umar suna sa kai suna ganin ana son a za a yace a da can mun je a samu aka kisa mu da Uhud ya kewayo sai aka ga mun kai shekara 15 mun kai wannan manzili sai aka samu ko makamanci haka kamar yadda riwaya ya tabbata wallahu ta'ala a'lam mun fahimta ko yawa ko a riwaya ya tabbata sai da aka hada su kokowa da waninsa wancan da ya ci garaba da karfinsa aka ga wannan zai iya yi sai aka ce karka shiga da karfinka da kuzarinka kai maka je da shekarunka mun fahimta ko yawa to a takaice dai riwaya sun tabbata akan haka wallahu ta'ala a'lam sani na ga Allah mun kawo alamu guda uku amma akan mace fa a duk lokacin da mace ta yi ganin jinin haida ta balaga ko tana shekara 10 mun fahimta ko ko tana shekara 10 ko kasa da haka indai har ta yi ganin jinin haida to daga nan da ita da uwarta hukunci daya ake buga musu mun fahimta ko yawa wallahu ta'ala alam sani yana ga Allah sharadi na hudu a cikin wayannan sharuduka mun gama da sharadin balaga kenan yanzu ka balaga ko kana da hankali kan musulmi zaka tafi aiki haji ya kare a'a bai kare ba ya kamata a duba ka da kyau anya kai bawa ne ko ba bawa ba domin kai bawa ne aikin haji bai wajaba a kanka ba kai tafiya kuma kai ubangidanka bai baka izini ba a ya kamata ubangidanka ya yadda da ka je aikin haji sannan ka tafi in baka ba zaka tafi ba tunda kai bawa ne kai dukiyansa ne to idan aka ganka kai bawa ne sai ka ce kai hakuri har randa ayinan za a yanta ka kana da hankali ga kanan musulmi ga kanan ka balaga amma ka bar mai gidanka ya yanta ka kawai baka daman tafiyan aikin haji in ba haka ba mu ce kai hakuri mun fahimta ko yawa sa'annan kuma yanzu a'a yana da hurriya shi ɗanin yana da incin kai to sai mu ce yanzu ka cancanta ka tafi aikin haji amma da sauran sharadi ɗaya da wannan sharadin ne in ya tabbata ka iya tafiya aiki haji idan bai tabbata ba to ka yi hakuri shine mai alistifa'a wato iko kai ga kanan musulmi masha Allah valid ko ka ci nasara kai ga kanan kana da hankali an baka maki ko kai ga kanan kai a da ne ba kai ba bawa bane ka wuce nan ko yanzu sannan kuma ka balaga ko ka wuce to al-istifa'a ka wuce ko baka wuce ba ina ganin ne matsalan babban matsalan kenan ko yanzu ina ganin duk ba su zaune da duk kowa ya wuce ya ci jarabawa ko duk tambayoyin farko kowa ya wuce to sauran tambaya ta karshe al-istifa'a ma na iko za a wuce in har duk wanda ya wuce wannan to in Allah ya yarda kowa ya je can Egypt din inda ake tafiya aiki haji kaje kana da passport kaje ka visa kawai zaka tafi aiki haji a wannan shekara inda kawai na karshen nan ya tabbata aje mun yadda a mun je a na karshen nan idan an ci jarabawan duka baki da sauran na karshen duk wanda ya samu wannan to in Allah ya yarda ya kamata a tafi can da shi ko ba haka bane shine iko to iko kuma ya kashi kashi biyu mun fahimta ko ya zama iko ta wani abu
ايوه تو اي كيران سلا سنه مكاو زن تشي كو شرطينا ايكو الاستطاعة شين ونابو واتو ايكو ومن الله تعالى سيدة يتشي دي ايكو نيزات فأيكي حاجي مزا الله صلى الله عليه وسلم يكي ونابو من استطاع إليه سبيلا واندا الله يباشي ايكو نتفيه توسي تفأيكي حاجي اما باكا دي ايكو بزاكا تفي با ايكو كمو يا كشي كشي بيوكو نفرقو ايكو نلافي انجيكي تو انا غنن idan muka dubi kanmu ba za mu samu da yawa ana cikin koshin lafiya da da karfin tuwa ake zuwa aikin haji ina ganin bana aikin haji ba dama ina ba tuba to abu ko ba da nak ba da ta tsaya ba da kai saura eh amma ana bukatan da karfi ka je kana cikin koshin lafiya eh ga kana jin kanka tsamari za samu kana jin jini a jika masha Allah yawa sa'annan kuma ka azamo mutun ya sofe sufa da wahala ne ba zai iya kansa ba wannan in ba zai iya ba ayi masa bai da karfi kenan sa'annan kuma kai mutun ya zama mara lafiya rashin lafiyar da ba a tunanin yaushe zai iya samun lafiya amma ga dukiya amma ba zai iya tafiya ba to kaga wannan ba zai iya tafiya aikin haji ba sa'annan wannan kuma Allah ya bashi dukiya amma ba lafiya shi kuma ba zai iya tafiya ba to duk su hadu da dukiyan da kuma da lafiya da dukiya duk su hadu idan suka hadu to iko ya tabbata kenan ina fata mun gane to saboda lokaci za mu amsa tambaya da malam yayi ga lemon ya shigo tambaya cewa kaman mutun ne wai yana da mata alal misali mutun ne mai yake da hijabi takan sa hijabin amma a cikin gida sai ka ta zauna a sakar gida ta cire hijabi sai in ya zo shigo sai ce ai zafi ne ake ko ana sakace a wurin sa dan kwali ko a wurin hijabi to me ya irin wannan hukunci to abin da zamu yi fada a cikin wannan shine ainihin mace dai suturarta shine ta dinga sanya hijabi a ko ina amma a cikin gidanta a dakinta ba lalle bane ta saka hijabi ba ba ce mata ta sa hijabi a dakinta ba kuma a cikin gidanta in su kade ne ba su hadu da ainihin ajanib ba wa'anda ba muharramanta ba tana iya sa kaya ba sai ta lullube jikinta kulu kulu duka ba saboda mijin zai iya ganta irin yanayin da ko danta ko dan uwanta ko ubanta wannan bai zama wajibi ta lullube jikinta kaman in waje ne za ta fita ba wannan shine shari'ar addinin musulunci amma idan gidan nan an hadu irin gidan hayan da ake haduwa to mace ta ji tsoron Allah idan zaki fita ki shanye ki saka hijabi kake fita zani a kirji kake fita ba da dan kwali ba wannan laifi ne kuskure ne baya da kiyo subhanaka nashhadu an la ilaha illallah wa nastaghfiruka wa natubu ilayk wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh